Barkanmu da wannan lokaci masu sauraronmu. A yau dai muna tattare da wani labari wanda abin ya faru a kan abaya. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanaki baya cikin watan azumi ana ta tsangwamar mata a kan abaya da suke ta sakawa a social media da intanet da kafafen sada labarai. A yau dai to mun kawo muku wani labari da ya faru a jami'ar Kano da take ƙaramar hukumar Wudil, inda wasu samari suka yi wa mata ihu a kan sun saka abaya. Suna ta bin su, suna musu ihu, suna ta ihu. To daga baya jami'ar Wudil ta ga wannan bidiyo inda mutane da dama suka ta maganganu a kan abin da aka yi wa 'yan matan nan bai kamata ba. To bugu da ƙari yanzu haka jami'ar Wudil ta saka kwamiti na bincike a kan wanda suka aikata wa wannan mata wannan abun, sun ce sai sun hukunta su. Kuma bugu da ƙari jami'ar Wudil ta fitar da rana 27 ga watan Mai, wato 27 ga wannan wata da muke ciki. Duk rana irin wannan rana za a ke abaya day, saboda a tabbatar da abaya kaya ne mai kyau na al'ada, ba wai wani abu bane ba da ake yi wa 'yan mata ihu a kansu. Mun gode.